Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu saurare na kamar kullum kuna tare da ni Awwal Adam daga nan Awwal Adam Latest TV a cikin wannan gagarumin shiri namu mai tarin albarka mai taken hanyoyin samun aljanna. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin wannan addu'a. Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila fadirar samawati wal ardi alimul ghaibi wa shahadati anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yaktalifun ihdini limaktulufa fihi min alhaqqa bi iznika innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tsarkake shi yake yin wannan addu'a, ina ga mu raunana masu tarin laifuka da tarin zunubai. Idan dan adam yana da wayansu laifuka na zunubi wanda yake so ya daina kuma ya kasa dainawa, to sai ya yi alwala, cikakkiyar alwala, ya sanya tufafinsa masu kyau, ya samu mahalli mai kyau, sai ya yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan ya yi sallama sai ya riƙi wannan addu'a ya ta yi har iya yanda ya gaza. In ya ji ya gaji to sai ya kwanta ya huta. Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila fadirar samawati wal ardi alimul ghaibi wa shahadati anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yaktalifun ihdini limaktulufa fihi min alhaqqa bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Idan muka riki wannan addu'a za mu samu waraka kuma za mu hau kan tafarki madaidaici wanda za mu dore a kan shi. Shiriyar ubangiji za ta kusance mu, ta lullube mu, rayukan mu su samu sa'ada. Ina roƙon ubangiji ya karfafe mu, ya ba mu damar riko da wannan addu'a gagaruma, ya sa mu wanye da wannan duniya lafiya, ya tabbatar da mu a aljannar firdausi. Naku Awwal Adam, sai kun sake jina. Hanyoyin samun aljanna.